A duniya ba abin da ya kai aure daɗi, musamman in ka yi dacin mata ta gari. Aiko kaga dole mai muku biyayya domin kuwa aljanna mu tana ƙarƙashin tafin ƙafarku da fatan dai ni ma za ka ɗaga min in shi. Atun na daɗe da ɗaga miki, ki shiga ki kwanta cikin salama domin duk wani abu da ya kamata mata ta mijinta kina yi. Yanzu kuma ko ɗan hutun ma ba za ka bari in yi ba. A gaya masa sababbin haifani daga jihar. Akwai maganar da nake so in yi da kai kuwa. Don Allah, ina so ka min alƙawarin ba za ka taɓa yi min kishiya ba. Ok, to su ala a ce mishi. To, lafiya ne ko? Akwai wata alfarman da nake so in roƙa gurinka. Kin ma dai ana kira na ofis ki haƙuri ba zan samu damar shan wannan titin ba. Tabbija. Hai ba inda za ka je sai ka karya ko kuma kafan kafa na. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Ya ce da zan umarci wani ya wani sujjada. To da na umarci mata ta wa mijinta sujjada. Fiye. Na'am yalla. Kin taɓa yin soyayya? A yalla. To me yasa? Ba na sha'awa yalla. Da me kike more rayuwa Fiye? Yalla to ai more rayuwa bai fuka kare mutuncin ka ba. Fiye kenan. Wannan magana take gaskiya ne. Amma ya kamata ki fara soyayya. Mijina, mace uku lokaci ɗaya? Ha ba. Wa alaikum salam. Ke ta mata Abba Alhaji Nasir? Ni ce da wa nake magana. Ba buƙatar ki san ku da wa kike magana. To. Amma ya kamata a ce kin zo restaurant ɗin Amsas ki gane wa idanunki. To, ni ko me wannan abin da zan zo in gani kuma? In kika zo ko me za ki gani?